Gaskiya an haɗa subsidy a ɗakin. Rike ta kasa tashi da ba tashi. Facebook. Wala bari ba da labari ta Facebook, bari ba mu wani yamin labari ce ga wata hauka ce akan maji. Ga wata kasiyar wanda take. Ajumi, oya, hold. Siya mu. Duba ki ga wuta. Abdurrashid. Ina kuma da